I want to say it categorically clear that the government is not a party to this. The government is doing everything to arrest this terrorist act. The government is doing everything to ensure that we go back to peace. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. I want to draw our attention to the fact that the security apparatus of this country is headed by Muslims. Kuma musiba ba a tarata da fushi ana tarata da hakuri da dangana amma tana bukatar kyakkyawan bincike irin waɗannan abubuwa idan sun faru lallai muna bukata shugabanni su bincika a ga yaya akai wannan abin ya faru su wane ne suka yi